Allah Khadija suna bayanki a gundaraja fifiti wannan ba a risikarki shaida ce wadda Rasulallah da baki na yabbaki Asad da uwar muminai Aisha ta ɗanji tana kishinki ranar ya faɗa likafarki ba wadda ta kai ta guna yace Aisha ki sani Quraishi sun juya mun baya amma ko Khadija ta karbe ni ta sa arena su ji kunya sannan ta sadaukar min da kudin ta kana ta ban soyayya Khadija